lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Ba ga so kai da cikin ba ne ka da mun gaskiya ko da gamba. Dan Allah dan annabi wallahi ba na gaya ma abin. To ga mu. Ni dai zuwa na gidan nan. Kuma da nahi gaskiya ba abin da ya faru. Iyakacin ya tsakanin da ita. Mun je iyakacin mu rungumawa, kacin mu tsotsawa. Muka je rungumawa. Za mu je shanu na kawai sai kaka. A ɗaki na wallahi ka ji kan abin da ya faru tsakanin. Wallahi iya wannan kawai abin da ya faru. Dan Allah dan Allah karba. shanu ne ba unguwa bace kuma a cikin ɗaki za ka shanu. Karba mu dan girman mandan. Kaga da Dan girman mandan Allah ka taimaka mu. Dan Allah. to me kace na kai mu Kar kallo mun da mutunci na unguwan dan Allah. tsofai da kai Ka kira daga tambaye ta ba abin da ya faru iya wannan abin ne kawai asiri. ka san Allah daga nan ina zuwa